Akwai cewa Manchester United ta shirya ruwa da 'yan wasanta da dama a wannan wata na Janairu. Assalamu alaikum masu sauraron barkanmu da kasancewar ku a wannan lokaci. A nan za ku cewa dan wasan gaba na Manchester United da Ingila Marcus Rashford mai shekaru 27 ya yi watsi da ta yi mai gwabi daga kungiyoyi uku na kasar Saudiya, wanda ta yi ya kai fam miliyan 35 a duk shekara. Sai dai kuma Manchester United na iya amfani da Rashford wajen kuɗaita na Fulham ta yi musayar dan wasanta da dan wasan shekara 26 daga Najeriya Victor Osimhen, wanda yake daman aro a kungiyar Galatasaray. A nan kuma za ku ji cewa Rashford Dortmund da PSG sun shiga zawarcin dan wasan Manchester United Marcus Rashford. United na iya cimma yarjejeniya uku a watan Janairu domin samun ranar kuɗin da za ta iya sayan dan wasan gaban Sporting CP Victor Gyökeres. Dan wasan gaba a Ivory Coast Amad Diallo mai shekaru 22 na gab da sanya hannu a yarjejeniyar tsawaita kwangilatinsa a Old Trafford. A nan da ku ji cewa Manchester United na neman hanyar da za ta rabu da dan wasanta Anthony Santos a watan nan na Janairu, inda Real Betis ta nuna zawarcin dan wasan mai shekaru 24. Juventus za ta matsa kaimi wajen dan wasan Manchester United da Netherlands Tariq Malaysia mai shekaru 22 zuwa ƙarshen kaka. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. Ku garda ya shafin namu ku yi follow sannan ku yi comment.